masha Allah. Allah ya kawo. Alhamdulillah. Shine. Wannan za ka kamar dan madari na mazugal haka haka yana rawa. Allah sarki. Malamai yaya? Dama wata tambaya muka taho da ita a takaice. Tambayoyi. To ina jin ku. Da Allah in mutum ya rawa kamar ta awa 70 ko kuma ta minti 3000 haka, ya kafa shi za ta yi. Rawa ta minti 3000? Ita. To ai na rawa minti 3000 kafa ta ce take karewa, to da yake ina da su oda. Sai in dau watan sa. Kana da su a gida? A kwarai. Hari guda. Ya fi ka bari ki kaura. In tambaye ka. Akwai wata waka nan da kai sabuwa ta wata ake so da amana. So na amana. An ce lokacin da kai wakan nan akalla ka cinya lasifika ta kai guda 70. Gaskiya ne ko ƙarya ne? Ai kaɗan ka faɗa. Ai wannan wakar kamfanin Mike muka yi magana da su. Suka zo da ya ƙare sai yanzu haka ina da katan ya fi 2000 da wani abu. Ita lasifika. Ƙwarai kuwa. Ka taɓa. Mu ƙara sai to alama ya Allah. Ya ma sunan naka? Muhammadu Garzali. Garzali.